to ba a gani na iko Allah sai kallo. To lallai yau na ji ma'anan da wala kiri ya ji kul ya ji kul ne ko ya ji kwal? Na ji kwal ga gaba na yi. Naushin ne zai ji kwal. Na'am. To yanzu dai mun ji kaɗan daga cikin waƙoƙin da kai wa Shago. Wato da za mu ce ka yi waƙan Shago nan har ma tashi daga nan ba ka ƙare ba. Saboda haka mu bar Shago haka nan tun da shi ma yanzu baya dambe kar a sa shi ya koma. Sarki ya hana. Sarki ya hana shi. Ni kuma ban san garin da ya dambe tun da inda duk garin da duk yadda ya dambe ni na san ban koma sai kudu sai in yi gaba. Na'am. Babu ko inda aka ya tsere ma sarki. Tsoron sarki ni kai tun daga da mun kai da shi ya ce kar in koma bari shi dambe har aka ba. To bai ko koma ba. To yanzu a cikin waɗanda suke dambe yanzu waɗanda kake ma kiɗa saboda suna dambe. Yanzu? To wane ne kuma? Akwai mutane da ɗan dama-dama. Kamar waɗanda kai ma waƙoƙi a cikin makon nan da ya wuce a cikin waɗanda muka ɗauka. Cikin makon ga? To nawa ɗan dunawa, nawa ɗan kore, nawa... Yawwa, ina son na ɗan kore. Na ɗan kore? Na ɗan kore. Na ɗan dunawa wannan mun ji. To, an ji shi ko? To ɗan kore? To yanzu ɗan kore za a taɓa mana. Yanzu kana son ka ji ɗan kore? To ku ɗan buga musu kai jama'a ku ɗan lallaba. Ya Allah, buda ni buda ɗan waka. Ya mutumin lafiya ni buɗe ɗan waka, kuma ya dama wa disa ni buɗe ɗan waka. Kai taushe ta nusa in nusha ba man fata, to kun ta ni saboda kiɗi an kasa ne ba da noma ba. Kun san saboda kiɗi an kasa ne ba da noma ba. Kaga yin mutum dai ya bani na biya na gaishe shi. Har kuma in baban bana biya na gaishe shi. Amma fa wanda ban ci adina ba ba ni ce mai na gode. Allah mai da alkawal ko wajen wa. Ya gaba na gaba ina ba je kaya ne ba. Samma da mai sulke da bindiga kanun yaki. Gaba je wani rodo gaba de kai ko gada. Ani da ina da ki duniya makaranta ce. Alhaji na da ki duniya masabata ce. Kuma Allah baya ta musulmi ne kumya. Hatta in ba yake isa baya muna yi na duniya. Wada ala ya samu alhibin shehu. Kuma lafiya. Wada ala ya samu alhibin shehu. To ka gani baka da ce huza ciwar kwanwaye. To inda ina da labola ya alhibin tukwaye. Baka da dole magi kara jeta baya. Dangana da ko alijina ko kada iyo ko dan maji. Ya yi kare ya ga kokowa aita baji. Wallahi babu gu. Na kasa ba kokowa da kaje ji. Duk wanda ya buge ado cikin mutane ya hwadi. Kada
dai Allah shi wa uwaye na rahama kuma na yi roƙo ga wajidun sarki Allah ya wajidun mai zai kasuwa na cin talaka. To madalla mun ji waƙan ɗaya daga cikin